labari ne mai sona in tuna muku ne kan soyayya. Labari ne yan uwana sai ku yi saura, haka shi ma shi ne saura. Din tunani na ta kanta ne haka, labari daga zuciya duk tunani na bata ne, sirrin ma na bata ne, ko amana bata ne, amma ta kasa zahiri. Suna na iso na bata sunan zahiri. Na so ta saka ni a zuciya amma sai ta yi tafiya, haka ma labarin zuciya soyayya na ta ajiya. Amma inda yakin tsaya ki tuna da soyayya a da, soyayya daga zuciya, na tunawa da zuciya. Hakan ma ki bani ne, na baki labari na zuciya, amma sai ki zayyana. Kowa inda za ya zo tunani na ki zanayi, kowa inda za ya zo kallo na ki zanayi, soyayyar ki zanayi, tunanin ki zanayi, haka sirrin na ki zaki ba. Soyayya daga zuciya yar uwata sai ki agaji, tunani na ki wani ne, wayo san ki ne ya shige mini sirrin zuciya. Yar uwa ki so ni da hankali, a'a zaki yi tuni in dai a kokari na ki soyayya ta zani. Kin san cikin garinmu ne kowa ma ya fada, ya ce wai da ni da ke soyayya mu haɗu, da ni da ke an ce su kan soyayya na azu. Tunanin ya shi wai naki ne, kowa ma ya ce naki ne ni, hakan ma naki ne ni. Ƙaunar ki zaki bani, haka sirin zaki bani, wayo zaki bani. Yaron zamani mun baki nan, zan baki kyautar zuciya amma sai ki adana, haka soyayya ki adana, sirin ma ki adana. Wayyo Allah ki sahiba da tunani na ki zanaje, hakan ma zanaje. Ko da komai na ce ko ba komai san ki ne, ana dibi na tamkar ma mahaukaci. Shin wai ba ni da tsokaci, yaya za a yi lokaci? A'a zan yi lokaci, wai soyayyar ki da da ni, hakan ma da zuciya, labari daga zuciya, soyayyar ki ta jani. Yaron zamani ne, mubarak ne yaron nan, masoyana na